mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da yau. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da kan tattauna da muhimman mutanen da ya ci karo da suwa domin jin tarihin rayuwarsu da kuma nasarori haɗi da ƙalubalen da suka ci karo da shi a rayuwarsu na yau da kullum. Sunana Abubakar Abdullahi Kajiji. Sai ku biyo mu domin jin bakon da za mu tattauna da shi a wannan makon. Sunana Barista Mutar Shehu Shagari, CFR. An haife ni a garin Shagari 26 ga wata na 12 shekara 1956. Na yi makaranta allo a nan garin Shagari kamin a tafi da ni Ghana, inda na ci gaba da makaranta allo da kuma makarantar zamani. A can Ghana an sani makaranta ta Roman Catholic Middle and Primary School. Inda ne primary school a ƙarshe na zama head boy na wannan makaranta, sannan kuma na shiga middle school. Duka na ita wannan makaranta. To an dawo da ni Nigeria a shekara 1969. Aka sani makaranta ta Kanta College Argungu, inda na yi karatuna har zuwa shekara 1974. A wannan makarantar ma lokacin na zama ina hakimi. A ƙarshe ma sai aka sani hakimi mai kula da dukkan wasu ƙungiyoyi na makaranta da sauransu. To bayan haka a shekara 1974 na je makarantar kimiyya da fasaha ta Maiduguri, North East College of Arts and Science. Inda na yi karatuna har shekara 1976, inda na shiga makaranta Ahmadu Bello University ta Zaria don karanta fanni na shari'a ta zamani. To anan ma ina na makaranta din na samu zama shugaban kungiyar dalibai ta jihar Sokoto ta ƙasa baki ɗaya. Ina wannan makaranta din har shekara 1979. Inda na kammala karatuna kuma na je makarantar horon lauyoyi ta Lagos. Na ƙare shekara 1980. Bayan haka na tafi jihar Rivers wajen aikin bauta ma ƙasa. To kamin in je jihar Rivers kuma kamin in tafi makarantar horar da lauyoyi, wato Nigerian Law School a Lagos, an naɗa ni jami'i mai kula da kotuna na alƙalai. Na wuce na tafi wannan makaranta din. Bayan na kammala na ci jarabawa ta, kuma sai aka tabbatar da ni lawyer wanda yana iya yin aiki a kowace kotu a Nigeria, yana kuma iya zama alƙali, yana riƙe kowane mukami wanda ya shafi harkoki na shari'a. To na je jihar Rivers kamar yadda na faɗa shekara 1980, inda na yi aikin bauta wa ƙasa. Na ƙare kuma na dawo gida a bisa ga alƙawari da na ɗauka cewa ga gwamnati jiha, cewa in na ƙare karatuna na kammala zan dawo gida in yi aiki. Da na dawo an naɗa ni magistrate. Amma cikin ɗan lokaci kaɗan, saboda wasu dalilai, sai na aje wannan aiki, sai na koma zaman lauya na gwamnati, wato na koma makarantar shari'a ta jihar Sokoto ta lauyoyi. A matsayin abin da ake kira state council. Ko kuma people state council. To ban daidaɗe nan ba, sai na aji aiki gaba ɗaya. Na koma ni da wani abokina Umaru Dandare, Allah ya ji ƙanshi, muka aza office na lauyi masu zaman kansu. Wato ga misali, mu ne a nan cikin jihar Sokoto wanda suka fara kafa office na aikin lauyoyi masu zaman kansu a cikin wannan jihar gaba ɗaya. Wanda yake na san a lokacin da akwai wani office na wani lauya wanda kira ɗan Ladi ba mai yi, wanda suka kafa da Rashida Marigayi Yahaya Shantali. To da haka dai muke. Ina cikin wannan aiki an yi ta naɗa ni darakta na bankuna da sauran abubuwa dai da dama haka. Har wata rana sannu ina nan gida na zaune, sai
an canza gwamnati a lokacin haka ko da yake ban baka bayani na sha'anin siyasa ba eh to da yake kamar da nake na fada bayan na bar aiki lokacin na an nada ni dai daga cikin lauyoyin jam'iyyar NPN a nan Sokoto eh wato ina matsayin kamar assistant legal adviser har zuwa legal adviser na wannan jam'iyya daga baya kuma da NRC ta shigo shi ma na shiga siyasa a matsayin lawyer mai bada shawara ga wannan jam'iyya na'am to har Allah ya kawo mu ga jam'iyyar PDP na'am ita ma ina cikin ta a matsayin lawyer wanda ke bada shawara haka da kuma wanda yake cikin manyan muhimman mutane da suka kafa wannan jam'iyya na'am to kamar da nake ce maka ina nan zaune gida sai kan toma lokacin domin lokacin marigayi General Abacha ya karbi mulki haka da Najeriya yana hannun shi jam'iyyun siyasa duk an soke su na'am to ina nan zaune sai ga wani direba daga gidan gwamnati na'am yazo ya ce mini administrator ne wato kuma shine matsayin gwamna lokacin shi yace ka zo yana son ya ganka nace to yace a yace in dauko ka da mota nace a tun da ina da tawa mota eh bari in shiga mota ta sai in tafi na'am to naje na same shi muka zauna muka gaisa da shi yace min to kai ne mutari shagare nace eh yace na ga mutane da yawa da lauyoyi da abin nan da mutane suna ta kawo takardu wasu na yayan su wasu na wane ne suna neman masu commissioner dawa amma kai ban gana ka ba na'am nace to ranka dai ai ni ban dauka haka ake ba na dauka cewa cancanta ita ce sai ba mutum mukami na'am to shin sai ban kawo ba kuma ina nan ina da office ina inda nake aiki na zaman lawyer mai zaman kanshi haka yace min to da lalle ina son in saka cikin gwamnati na saboda haka na ji labarin ka wajen wani muhimmin mutum ba sai na faɗi sunan shi ba anan na'am ya ban shawara cewa in nazo nan Sokoto idan ina bukatar wanda zan sa commissioner shari'a ya taimake ni kuma da gaskiya to neme ka domin ya ce shi ya aiki da kai kuma ya san gaskiyar ka kuma ya san kai mai tsare aiki ne na'am yace to ranka dade yace to kaje maza yanzu ka dauko mini CV dinka na'am wato kamar tsari na tarihin ka na'am karanta kaza nayi kaza kai kaza an ka kawo ga ADC nan sai ka bashi haka naje na dauko na kawo na bashi to bayan na bashi dai ban neme shi ba sai dai kawai naji a radio cewa an nada ni dai daga cikin commissiononi haka to aka rantsar da ni nayi wannan aiki wajen kusan shekara biyu kuma alhamdulillahi nayi rawa gani kwarai da gaske haka domin ta wannan aiki din ne da nike cikin shi ina commissioner shari'a da yake lokacin alhamdulillahi duk commissiononin shari'a na Najeriya na duk jahohin Najeriya da ma shi wanda yake ainihin minister na shari'a na Najeriya suna saurare na kuma suna girmama magana ta inni na'am saboda ina tafiyar da abubuwa bisa gaskiya da sanin ya kamata na'am to a wannan lokacin ne na tuna da irin wahaloli da yaran mu na arewa musamman suke sha in sun je makarantar horon lauyoyi ta Lagos na'am ba wajen kwana wasu suna kwana a masallaci wasu suna gama nesa kamin su shigo a fara wasu kamin su zo an yi lecture biyu to shi yasa mafi yawa sai kaga yaran mu ba su samun nasara yadda ya kamata kamar irin yadda ƴan kuro wanda suke su suna da ƴan uwa can da yawa domin lokacin nan mutanen jihar Sokoto ko kuma mutanen a ce Sokoto Zamfara da Kebbi ba su da yawa ma'aikata yadda za su iya taimako yaran da suke tafiya na'am to nayi wannan tunani sai muka fara tattaunawa da wasu lauyoyi ƴan uwana na arewa da kuma lauyoyin shi shugaban kasa Abacha wanda suke yi mishi aiki a can office din su haka kamar su Kabiru Fata da su Professor Yadudu cewa ya kamata a yi wani abu game da irin yadda yaran mu suke shan wahala in anjin tunda dukkaninmu mun je mun san wahalar haka a wane ne ce to abin da ya kamata makarantar nan ta lauyoyi ta Lagos ya kamata a fasa ta a buɗa mata rassa a nan arewa a can kudu ma a je can inda ake ce south yanzu da inda ake ce south east da ina ne ya zamana cewa akwai wuraren da za a kai yara kuma ya zamana akwai inda za a ba su accommodation mai kyau muhalli kenan muhalli mai kyau na'am to wani taro na
kwamishinonin shari'a tare da ministan shari'a na Najeriya da muka yi a Yola. To annan muka fito da wannan magana, kuma sai aka saka ni chairman na committee din da za a tattauna wannan domin akai matsaya. Na'am. Muka tattauna, muka kai matsaya, akai press conference, aka yadda, muka dauki wannan, shi minister ya dauki wannan abu ya je da shi wajen shugaban kasa Abacha. Haka. To shine dalilin da yasa yau kaga akwai branch na Nigerian Law School a Kano. Eh, gashi